subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. Yau 2 ga watan 5 shekara ta 2000 kenan da 25 in sahal kabaru. Muna fata wannan lokaci alkhairin da ke ciki Allah kai mana gamdakatar da shi. Allah amsa da ke ciki ya Allah kai mana katanga dutse irin taka ta kudura. Yau muna cikin suratul tauba aya ta 20 muka kwana, za mu tashi aya ta 21 kuma. Kafin tashi akwai mai gayya mai aiki Mala Yahaya Bici wanda ya haɗa taron karatun ƙasa da aka yi a Bici, gashi a zaune muna tare da shi. Godiyar bakan mako ta waya ya ce ba ba sai ya zo da kansa. Muna fata ya ce aiwa kowa godiya. Muna fata abinda aka gabatar ya zama ya amfani duniya ko bayan rayuwar masu karatun. Kuma shi da su sauran kwamiti da suka yi ɗawainiya, dama Allah ya yi alƙawari wa ma an faƙatin min shay'in fa huwa yukhlifuhu. To muna godiya, kuma shi ma ce a yi wa jama'a bangajiya, domin juna za a yi wa bangajiya. Wanda yake zaro yan dubu ko iya fiye wata aka baka da shi a taron ƙasa, ai ba ƙaramin aiki ba ne. To Allah ya cike gurbin, ya ce yana godiya, yana wa kowa kuma bangajiya. Allah kuma ya sa a ƙara. To abu na biyu, akwai Mala Yusuf Alasa, an mai haihuwa ya samu Ahmad. Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya koyi da mai sunan na asali. Sannan akwai wata mata 'yar unguwa wadda ta aiko 'yarta dazu, take cewa bayan karatu a yi mata addu'a, an mata aiki an samu matsala, za a kuma yin wani aikin. To Ubangiji Allah ya shiga cikin lamarin. Dama haka rayuwa take cikin jarabta. Wanda ma ya ga darajar Qur'ani ya ce bayan karanta shi a mai addu'a, ai yayi kokari. Kuma dama ba addu'ar da ake karba in ba da Qur'ani kai ta ba. Gaskiya ne. To Allah ya kai mana wannan alfarma, wannan baiwa taka, da kuma matan Malam Shu'aibu Gera, shi ma ba ta da lafiya. Allah kai mana alfarma, ka tausaya musu, ka tausaya wa duk wanda ba su da lafiya musulmi. Waɗanda suke da lafiya Allah ka ƙara ta dan su maka aiki. Allah amsa. Kuma gobe idan Allah ya kai mu, akwai karatu da za a gabata a sheka gidan Alarama Malam Salihu Dan Gandu, wanda Malam Zirkiful ya ce a gayyaci kowa da kowa wanda yake da iko a sheka gobe in Allah ya yarda. Za a gabatar da shi da izinin Allah. Rana ita gobe kuma akwai karatu da za mu je karamar hukumar Rano insha Allahu. To na bici dai wanda yake a tsakanin gobe zuwa Asabar mai zuwa shine ba tantance ba, shi ma ana tsammanin wani karatun da a koma dai bicin ba a gaji ba. To Allah ya bada iko, Allah ya sa ko ina a yi lafiya a tashi lafiya. Allah amsa. Sannan daga ƙarshe muna ɗauki dai da bayani kamar da muka saba akan wannan taimakekeniya da ake ta yi, ba a gaji ba har yanzu. Insha Allah za mu ƙara bayani akan abin da aka samu da kuma inda muka sa gaba in Allah ya da ƙarshen karatu. To aya farko Allah rama yubashirhum rabbuhum imma yubashirhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun azim. Wannan aya tana da alaka da wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'azamu darajatan inda Allah ulaika humul faizun. Sai ce to waɗannan sun ba da kuɗi, sun tashi daga inda suke so ba dan ba sa so ba, sun yi aiki da jikinsu akan addinin Allah. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu. Allah da kansa ya ne musu albishir da rahama daga gare shi. Idan ka ji Allah ma albishir da rahama, gidan aljanna ne kawai. Wadwa ne da wata yarda ta musamman. Kai inda ka san me Allah yake faɗa da yake cewa ruwa ne a gurare da yawa a Qur'ani. Yanzu mai girma Abba Gida ya ce ya yarda da kai mai risala.
ba zan yi ba sai na ka bani shawara tafsir ya abin da Allah ya so a tafsir kuma insha Allah wallahi a sai dai dora wani ce ci gaba a ci zagin ka zagin bayan Allah ya ba mu ladan shi to balle Allah gaskiya ya ce ya yadda da kai mutane sai raina Allah ba su san Allah ba gaskiya yau duk wanda gwamnan Kano abba gida ya ce ya yadda da shi sai ya fasa mana kai ni ba zan mai magana ba don na san bai sai an samu ba ban isai an samu ba to balle Allah ya ce ka bi littafinsa ka yi kokari da lafiyarka ka yi kokari da dukiyarka ya ce ya yadda da kai subhanallah bayan yadda wa jannatin ka san aka ce ga ka aljanna Allah bai yadda da kai ba to akwai ranar fitowa kamar gidan haya ne are kuwa shi yasa ake hada yaddar wa ridwanu minallahi wa akbar ridwanu minallahi akbar yardar Allah ta bi aljanna girma kware kuwa kai ne na zo na sauke kai na cewa ina ɗari da mutumin nan ni gaba ɗaya ban yarda da shi ba kai ka san ba za ka daɗe a wurin ba ba sai ba za ta ba shi yasa Allah ya ce ya baka aljanna sai ce to na yarda da kai shikenan amma da bai yarda ba akwai sauran rana a kaba lawan fiha na'imun suna da wani irin jin daɗi a ciki na'am muqimun na dindindin ku kalli wani kudura na Qur'ani zai kira waɗanda ya sa aljanna muqimu zai kira addinin sa muqimu zai kira kansa muqimu kware kuwa abin da yake kina in za a waye gari ba ƙur'ani to kuwa a haukan masu wannan tunanin to za a waye gari ba Allah Allah kuwa ta za haka profesoshi suke cewa to wai hadisi ya tabbata nan gaba za a nemi ƙur'ani a rasa shi gaba ɗaya sai 'yan iska a duniya subhanallah to yanzu babu irin ku yanzu a duniya babu shi nake faɗa farfesan ba 'yan iskan ba irin su to ya ga ƙur'anin kuma ka same su kaga wannan zancen banza ne da ya zo sai ce zalika dinul qayyum wannan musuluncin wannan qur'anin addini ne na dindindin kware wani mutum ka rasa ma wallahi irin hankalin da yake da shi wai za a wayi gari qur'ani babu shi sai yan iska a doron ƙasa to an je lahira ina za a kai su tuko wuta za a kai su ko aljanna ba qur'anin ba su gan shi ba ma balle su yadda idan an kai su wuta a musu adalci ta Allah ka ji wannan karatun banza malam kuma a liƙa wa annabi an san ba zai karɓu ba sai an liƙa wa annabi ƙaryar dole ne inna Allah indahu ajrun azim akwai lada mai girma a wajen Allah ku dage ku dage ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun qul je ka karsa mana qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun bitarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin inda zaka san Allah bai san wasa ku haɗu da mutum a titi ka zo na zo ya zare ma ido don ka ce ga abin da Allah ya ce ka bari to yau ayat ta zo kaga sai da aka ɗebo ta da faɗi ta sama kuma duk saman da kake ji da ita sai da aka rubuzo ta ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dama dokar ta wanda suka yarda da Allah ne ba wai munafukai Allah ke magana a gurin ba la tattakizu aba'akum ittikazu shine tahwili shay'in ila shay'in canja wani abu zuwa wani abu kada ku maida iyayenku wa ikiwanakum da ƴan uwanku na jini auliya'a kar ku maida su jagora a addini amma da sharadi inistahabbul kufra alal iman idan sun zaɓi kafirci akan musulunci wannan kan anan gurin addini an raba hanya ku tafi gona ku duka a gona ɗaya ku yi wannan ba matsala ku shiga kanti ɗaya ku yi sana'a ba matsala ku yi girbi a gona ɗaya ba matsala in an zo addini ya tafi inda yake ganin daidai ne ka tafi ƙur'ani to amma ba nan matsalar take ba za su yi maka taron dangi nan gaba wa man yatawallahu minkum wanda ya jagorantar da su daga cikin ku
shi yana ƙin Allah ya ce ba za a yi abin da Allah ya faɗa ba kai kuma kana so a yi abin da Allah ya faɗa ce tutun da dai shine yaya na iya haka zan yi to fa ulai kaum zalimuna kaji matsala masu wannan tunanin su saki Allah su bi umarnin wani dan kar su bata masa rai Allah ya kira su azzalimai to amma yaya hukuncin azzalimi yake kuma a Qur'ani inda kaga awal kafiruna duk abu ɗaya ne kawai sai ce kai ka gaya musu in kana aba'ukum idan iyayenku sun kasance wa abuna ukun da ƴaƴan naku duka kaga za a yi ma dukan ɗaya kaɗanya wa ikiwanukun da ƙannan naku da yayin naku wa azwajukun da amaryar da uwar gidan subhanallah wa ashiratukun da dangi da gwaggwa da kawu da baffa wa amwalin niqtaraftumuha da dukiyar da kuke kaffa da ita ka san mutum da yana kula da imaninsa kamar yadda yake kula da ƴan dubu da rayuwa ba haka ba gaskiya da ba haka ba sai ce to duka hada su wa tijara ba wata tijara irin ta bahaushe ba da fatauci a tafi Dubai a so kaya in mai karamin karfi ne irin alarama ya tafi Onacha ko Lagos nan ka fi iyawa cikin yan uwan mu kakanni Yarbawa to nan ka tsaya nan za ka kare ko sai ce to ka hada da wannan fataucin da kake da jarin wanda ta kashauna kasa da ha kuke jin tsoron lalacewar jarin kai wa masakinu da gidajen da kuke zaune tarabauna ha wanda kun gamsu nan ne ba mai tada ku ba gidan haya bane takama ma za kai idan ya zama waɗannan ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi su suka fi soyuwa a wajen ku fiye da Allah da manzon da ya ɗauko sakon Allah wa jihadin fi sabilihi kuma yin ƙoƙari akan hanyar Allah waɗannan dangin naku duk sun fi za ku daina ƙoƙari akan ku riƙe dangin fatarabba su ku jira bala'in da zai biyo baya to wannan fa zaman gari ya haɗa ku zaman unguwa ya haɗa ku dan ya harare ka dan ya zage ka dan ya ma ƙarya ya ma ƙazafi baka san annabi yana huci kamar kumurci shi kenan sai ka ce bari in ba Allah in bi shi ne da hankali ba zai yi duk amfanin da ya ma wannan abubuwan zai ma amfanin da wannan abubuwan suka yi ma da uwa da uba da ƴan uwa da dangi da dukiya Allah ya ce mumini ka ji makarati yadda yake ba tijara din Allah sa jari mai gidan naka ya baka kake zuwa ka saro kaya ya ji cewa kana zuwa wajen wa'azin Qur'ani ya ce to ko kuɗi na ko ka ne na zuwa gurin kaga an jika ma aiki a jami'i an jika ma aiki kai kuma ba ka da jarin 2000 zai kwace nasa kuma zai kwace nasa watakila babanka ne ma ya ce ka fita daga cikin 'ya'yansa ba gado kuma zai iya faruwa watakila aiki aka ɗauke ka an ɗauke ka aiki kuma ce ko ka bar ƙur'ani ko a kore ka daga aikin sai ce to idan kun zaɓi waɗancan abubuwan kun ba Allah fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi ku yi jira Allah zai zo da al'amarinsa mara daɗi a kanku wallahu shi Allah la yahdil qaumal fasiqina bai bada natsuwa ga mutanen da suke watsatsu ne a duniya idan kenan ka bar ƙur'anin nan ka kama wani mutum ko da waye cikin wannan da aka lissafo da tsuwa ta kare ma a duniya kuma to Allah ya baka anan ka san zaka dinga ji ana tambaya ni kadai ne nace kaza to shi Qur'ani shi nawa ne shi ma shi kadai ne ai kuma mai aljannan nan dai shi ma shi kadai ne wanda yace ai addini nan Allah ne shi kadai in kuma ka bar Allah ka zabe su to ka ba addinin duka ka duba daraja irin ta iyaye amma ka ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu sai ka ce fala tu'ihuma yace to karka bi su wasahibhuma bid dunya ma'rufa to Allah ya gama maka karatun tambaya ta riga ta kare laqad nasarakumullahu fi mawadin kaseeratin wa yawma hunaini idza ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa baqad alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin kajiba laqad nasarakumullahu fi mawadin kasira ai Allah ya taba taimaka muku a gurare masu yawa to taimakon Allah da taimakon dangi kai ka san ba a hadawa ko kusa
wa yawma hunaini haka ranar yakin hunaini iz a'jabatkum kasaratukum lokacin da yawan ku ya burge ku kuna ganin ba mai keta ku shi kuma musulunci ba da yawa ake in kaji ana guda nawa suke to ka samu imamul jahili ne an sake musulunci bai ma san me musulunci ba wannan bai san shi ba ai duk inda aka aiko annaba za ka ji yan kaɗan ne masu yarda da su sai Allah ce falam tugune haka yake ankum shay'an wato yawan bai muku amfanin komai ba ashe suwa ake nema a musulunci masu imani walau kanu kalila ko da sun zama yan kaɗan ne karka damu da ba ku da yawa a garinku a ƙasarku karka damu da ba ku da yawa a'a kai dai rike Allah wa baqat alaikumul ardu bima rahubat duniya ta yi kunci bima rahubat ai ka ba mu matsala duniya ta yi kunci bima rahubat diddayarwa duniya sai rasa inda za su sa kansu summa wallaitum mudbirina sannan kuka juya kuka bada baya summa anzalallahu sakinatahu على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين يا أخي ثم أنزل الله سكينته sannan daga baya Allah ya saukar da natsuwarsa ala rasulihi ta hanyar manzan wa alal mu'minina Allah ya saukar da natsuwa ga waɗanda suka yi imani da manzan wa anzala junudan ya saukar da wata irin rindina wadda malam tarauha ku ba ku ganta ba wa azabal ladina kafaru Allah ya ci gaba da azabtar da kafirai wa zalika jazaul kafirin daga nan har duniya ta tashi wannan shine sakamakon makiya Allah amma da za su gyara a duniya fa summa me summa yatubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuuna najasun fala yaqrabu المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن كبتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء daga baya Allah zai rika karɓar tuba ga wanda yake so a karɓi tuban nasa wallahu gafurun Allah mai yafewa ne rahimu mai tausayawa ya ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda kuka yadda innamal mushrikuna najasun karkashin wannan aya ce na fara muku so mun tabin wani hadisi kwanaki wanda ya hannu da mushriki sai yayi alwala tashin hankali ya kuma ga iyayenmu ana ta ce musu mushrikai kuma a aure ƴaƴanmu da kannanmu ai shine ba ma in kalace irin ta su dan amar wallahi harkar nan ba akwai rashin hankali a cikin ta akwai damuwa ga wallahi akwai rashin hankali da sallarka da azuminka da zakkarka bai hana a ce maka mushriki ba to mun ji abinda magabatan nan suka faɗa ƙarya suke ko gaskiya to Allah da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun waɗanda suke hada Allah da wani wannan kazanta ne datti ne ai mai tsafta ake bukata ya je masallaci wata aya cewa ta yi ku zuzi na takum inda kulli masjidin to kai kanka ba abin da ka sa ba ma ka zama kazanta shi yasa ce fala ya qarabul masjidal haram ba da amin haza daga wannan shekarar ta su kasu je masallaci to in sun je ma shewa da tafi da hayaniya za su yi a masallacin shi Allah ga yadda ya tsara wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah to shi kuma yaje ba haka zai ba kaga matsala ta shiga wa in kiftum al'ailatan idan kun ji tsoron karyewa arziki talauci ka san dole duk duniya inda take ka kawo in kai ma ita ce duniya amma da wani mai gaskiya zo sai kulle ya ce ka a kawo muku kuma gaji har yanzu ba a kawo muku ɗin ba kuma ku kai ba to ku me za ku kai ma tuko ba sai kun aje ma ku kai ba shi yasa in kun ji tsufa saufa yi guni kuma lawo ai da zarar an bata da ƙasa ba shikenan alaka ta yanke ba sai Allah ya ce idan dalilin littafin sa aka bata fa saufa yi guni kuma lawo min fadlihi
Allah zai wadata ku daga cikin baiwarsa in sha'a so inna Allah alimun Allah shine masanin yadda zai taimaka hakimun kuma shine mai hikima amma wanda suka hana ku zama lafiya fa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'dul jizyata an yadin wa hum sagirun. Yace menene qatilul ladina waɗanda ba su son zaman lafiya ku yaƙe su. Dama ƙur'ani ya gaya mana a karatun baya wanda ya zo zai kashe ka musulunci bai yadda ka kwanta ya kashe ka. qatilul ladina la yu'minuna billah waɗanda ba su yadda da Allah kuma in suka faɗo muku ku faɗa musu wala bil yawmil akhir ba sa yadda da ranar ƙarshe wala yuharrimuna ma harrama Allah ba sa haramta abinda Allah ya haramta wala yadinuna dinal haqqi ba sa haramta abinda dan aiken ya dauko ya zo ya haramta wala yadinuna dinal haqqi ba sa addini irin na Allah na gaskiya sai irin na san zuciya. Subhanallah. min allazina utul kitaba na bangaren waɗanda aka baiwa littafin suka ki hatta yu'il jizya to kun ji waɗanda suke biyan haraji a ƙasar musulmi amma ba kowane musulmi ba yanzu ba kowane wato kafiri ba yanzu fa mu aka ce mu ɗauki kuɗi mu ba wasu kafiran a wata ayi a suratul mujadala to kuma za a yi yanzu ko mu sa musu tara su bamu ashe kaga an raba maka karatun waɗanda ba su son zaman lafiya kullun suna neman mu da bala'i kuma a ƙasar mu suke a garin mu suke a cikin arzikin mu suke sai Allah ya ce to in suna son zaman lafiya su biya kuɗi ƙasa saboda ai su ne waɗanda Allah yake cewa can baya mun yi karatun ai waɗanda wadanu fi dinikum faqatilu aymatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun an yadin ta dole ta karfi wa musagiruna suna kaskantattu saboda ai su ne suka kaskantar da kansu da sun nemi a zauna lafiya da musulmi da ba haka ba sai ma ku ba su naku tunda waccan tana nan la yanhakumullahu kuma za ku ba su sai ce wa qalatil yahudu uzair ibn Allah wa qalatil yahudu uzair ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah zalika qawluhum bi afwahihim yudahuna qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah an yufakun kullun kazo qur'ani kana mamakin yahudi ya ce uzairu dan Allah ne kiristoci su ce almasihu isa dan maryam dan Allah ne wasu daga cikin kanawa su ce wani Allah ni Allah kowa Allah da Allah ku kalli wani karatu wurin nan wancan darajar mutumin yasa ya ce dan Allah ne shi kuma ya bugi kirji ya ce shi ne Allah wai kai magana a ce kai ne baka gane ba to ina zan gane mahaukaci na magana ai ba nan da zan gane mahaukaci na magana zai gane ba sai mai ta ganin kiristoci sun yi wauta to su kuma wannan musulmin kowa Allah ne haka ba ake cewa kuma na tambaya na ce hanni ya ce kai daga ce ƙura'ani kuma ba abinda za a yi min kenan kai ba za a yi da ba da kai wallahi in dai ka da za ka yi musulunci ka kiyaye wannan hauka ka tsaya kai musulunci kawai kuma ka karanta musulunci a inda manzon Allah aka yi masa wahayi shine ƙura'ani wannan shine magana ta gaskiya ai munin magana akwai shi ai sai ce to su din ma zalika qauluhum bi afwahim wancan zantukan su ne da bakin su na soki burutu na banza yubahiuna can yubahuna ko suna kamancece niya da qaulal ladina kafaru irin magana kafirai min qauli na da can tintini to qatalahumullahu Allah ya la'ance su wai anayufakun ya aka karkatar da su ma har suke yanzu wai Allah na mutuwa ana korar Allah to ka ce Allahnka wani sun ce shine Allah wasu sun ce shine dan Allah kuma an kore shi kuma ya mutu dan Allah dan annabi to yanzu kaga mu zaman kowa ya ci gashin kansa yake ba Allah
kaga wani lokacin hankali yana gushewa ne in dai har akwai wani ya mutu su yi shi kuma Allah ne to matsalar nan akwai alamar tambaya a kanta. Babu wani Allah in ba Allah ɗaya ba. Ma min ilahin illa ilahun wahid. Allah ɗaya ne kawai. Ma min ilahin illa ilahun wahid. To amma duk da haka ita ka zo ahbarahu. Ita ka zo ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masiha bana maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. To wai kaga yanzu fa a zaman da muke a duniya ga masu cewa an kashe Allah an gice shi ya mutu da zunubanmu. A zaman da muke a duniyan nan fa mu ba mu san wake mana ruwa ba, ba mu san wake mana hadari ba, ba mu san wake tsiro mana da tsiro ba. Wannan ƙasar mai ita ya mutu a duba kuma ya aiki da hankali na ɗan adam da Allah ya baka. Yanzu kawai a masu cewa an gice Allah ya mutu, to a zaman da muke a duniya ba Allah. Ku kuna cewa yana sama zai dawo, su suna cewa yana sama zai dawo, mu ko mun ce yana kabari. Mun ji muke samu rarraba da ku da su duk naku na sama, mu kuma Allah ya ce bane yana kabari. Rinan Ma'isha kenan, ita ka zo a habarahu sun mai da manya-manyan malamansu na bangaren Yahudu wa ruhubanahum da manyan malamansu na bangaren ya suke yan zuhudu yan zuhudu su ba ruwansu da duniya kuma ya ƙi fita, amma abinda zai gama wabe yawo da takalmi kada ya shagala. To gaban mana duniyan mana kawai ba, ni guri ne ina takura a wuri ba na san shi, to da me ba zan bar shi ba. To amma da kaga kai shi da AK47 sai kaga ya gudu, amma zai cewa bai damu da duniya ba. Ai tun da kaga manzon Allah an ce ya nemi arziki faftago inda lahirin da ce aka ya kabari ya nema, to shi ya damu da duniya, kai baka damu da ita ba. Saboda damuwa da ita ma kasuwa yake yi don ya samu kuɗi. Wannan duk wani shiri ne irin na wanda ba su da basira, dama ake yi da sunan addini. Ka nemi kuɗi, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka zauna gida mai kyau in Allah ya hore maka. Idan ka ga ban ci mai kyau ba, ban sha mai kyau ba, ban zauna gida mai kyau ba, jarabta ce aka yi min irin ta mai jan baki kurum. Allah ya sauka mana. Amin. Allah ya ce sun mai da ruhbanahum arbaban min dunillah, sun mai da su alloli bayan Allah, kuma ba abin da suke muku. In ka ma rike wani Allah ba abin da yake maka. Wal Masih ibn Maryam sun rike Isa dan Maryam shi ma Allah, kuma an ka tambaya ce an gice shi an make shi ya gudu da kyar. Dan Allah da ke baka kariya yau ko ma Aisha kun kori Allah da kyar ya sha. Da Allah rika duba bayanin nan a hankali. Yo in dai haka ne yanzu ban an je lahiran ma in an mutu za a tashin, to aljannan nan ma ba mu kubuta ma da yanke da nabun ba aljanna tunda ba Allah. Wala ba kubuta ba. Ya kai wa hari gaskiya. Ma Aisha na gidan aljanna ka yanke da nabun zo za su dawo da kai duniya. Za su dawo da kai kurna. Ai kaga labari ya sha bamba. Shi yasa duk addinin da ba Allah ya tsara shi ba, mutum na jiya ko na yau kana duba shi sai kaga shirme a ciki. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Ba wani umarni da Allah ya taba ba wani dan adam a doran ƙasa sai dan ya bauta wa Allah daya. La ilaha ba Allah illa huwa sai shi kadai. Subhanahu, kirari ya dace da shi. Ya fi ƙarfin amma shirku da duk abin da kuke haɗa shi da shi. To Allah mun yadda ba mu da wani Allah sai kai. Ba mu da wani littafin addini sai Qur'anin ka. Ba mu da wani annabi da yake ba mu direction sai annabin Qur'ani kuma. Wannan kuma nan muka tsaya. Allah mun gode ma albarkacin wannan littafi. Allah ka ƙara fahimtar da mu inda ba mu gane ba. To kamar yadda muka faɗa, mukan dan maimaita saboda ta iya yiwa ka san aya da kwana dai ko aya na kwana. To ya karke mun aya da na kwana. Ka tuna kamar yadda muke faɗa, wannan taimakekeniya da ake bayarwa kullum muna bayani.
a satin da ya wuce muke ce muku an ba da 840 ko? To yanzu ina kyauta zaton 20,000 ya rage a ba da miliyan 1 na tallafin da ake ba mata ake ɗan tsutsun kula musu su yi jarin. To mun yi zango na biyu kamar da na gaya muku ranar Lahadi ta wuce an ba zango na biyu, daga nan kuma ba zaɓe muke ba. Dama kuɗin mun yi ne don mu taimaka wa kanmu da kanmu, ba zaɓen matan wane da wane ake ba. Shi yasa kuka ji ina jaddada wannan ran Juma'a. Idan matarka tana cikin ta'awun, idan kana cikin ta'awun, kuma matarka tana sana'a tana so a ɗan dafa mata a ƙara mata jari duk da yanzu muka fara, to ka kawo sunanta. Ina ganin kamar wannan ya isa adalci, ba cewa sai matan ma'aisha sai matan mai jan baki ba. Na gaya muku wata magana kwanaki tsakaninmu da Allah da ya halicce mu. Allah ramma bai taɓa cin naira 10 a wannan ta'awunin ba. Naira 10 da ya ɗauka a bashi cikin ta'awunu ba taɓa yi ba, saboda ga alkawarin da muka yi wa Allah. Idan ya zo lokacin da ya cancanta mai masa kuma, ko ba mu gaya muku ba za mu yi masa, domin mun san har ga Allah ya cancanta. Saboda haka ba zaɓi ake ba. In matarka tana cikin wannan ta'awunu tana yin sana'a, kawo sunanta, ko kuma ita ta je ta ba da sunanta cikin gida wajen mata. Insha Allah abin da ake kowa za a yi mata. Amma yanzu mun gama tenuwa ta biyu, sai bayan sati biyu kuma. Insha Allah. Haka tsarin yake. Sai bayan sati biyu, sannan in Allah ya yarda bayan babbar sallah za mu harari yaranmu ƙanana da suke sana'a. Wani shushe na yake, wani ƙila tallafiya wuta yake, wani ƙila tallar turare yake. Completely in ka hada sai ka ga jarin bai fi 10 ba. To idan muka ninka mai 10 sau 2 ko sau 3, ai kamar an ɗan tura shi gaba. An ɗan tura shi gaskiya mana. Kuma wannan muna gaya muku masu sana'a kuma masu gaskiya. Za mu zauna da kwamiti in Allah da bayan sallah babba. Yanzu dai mata a iyawa mun musu iya abin da za mu iya. Ina tabbatar muku ina ga bai fi 20,000 ba da izinin Allah, miliyan 1 ba mu, wato shi ya rage mu raba mata. Mun kuma raba musu 980 insha Allah. To kuma tenuwa ta uku sai bayan sati biyu. Mun ƙara lissafin ina muka kwana ina za mu tashi da izinin Allah. Kuma bayan babban sallah za mu nemi fahimtar kwamiti su kuma 'yan yaran da suke yawo da 'yan sana'a su ma sai mu harare su harara ta alkhairi. Insha Allah, Allah taimake mu. In Allah da kuma haka abin zai tafi, in kun tsaya abin ya tsaya, shi ke nan magana. A ranar 25 rana ita yau ga watan 4 kenan 2025 ranar Juma'a rana ita yau, akwai Malam Abdullahi Babangida shine farko ya bada naira 500, akwai Adamu Rufa'i ya bada naira 1000, akwai Bala Adamu ya bada naira 10,000, akwai matar Muttaka ta bada naira 500, akwai matar Yakuba Kafinta, to Katsina za mu ce ko Kano, naira 400, akwai yarsa shi Yakuba naira 200, akwai Basira naira 200, akwai matar Basiru kuma Basira da Basiru sun haɗu, ita ma shi ma naira 200, akwai matan Muntari su 3 sun ba da 1,000, Muntari ɗan BC kenan, akwai kuma Muntari Lawan naira 1,000, akwai Alhaji Yusuf Premier ya ba da naira 5,000, akwai iyalansa su 2 sun ba da 1,000, akwai mahaifiyarsa ta ba da 500, gida ya kyau, akwai Kabiru Sharifai, wani matashin yaro ne da yawa maso da magariba zai sallama ya kawo nashi. Malam Kabiru ya ba da naira 500, akwai Ibrahim Tokarci naira 1,000, akwai Sani Mai Kanti naira 1,000, akwai matan Lawali Jos Baban Maryam naira 1,500, akwai Sani Abbas Yarima naira 3,000, akwai Muntari Lawan naira 500, akwai Muntari Dan BC naira 3,000. Jiya da yau da safe ne yake jin, jiya da daddare ne ya kawo musu. Suleiman Mai Risala naira 200, akwai Alhaji Ali Kosal ya ba da naira 50,000 da zai turo musu. Allah ya saka da alkhairi. Akwai Harisu Abdullahi naira 2,000, akwai matar Sani Ajja naira 200, akwai Alhaji Salisu Fakuwa Dakta naira 500,
akwai iyalinsa naira 500, akwai Adamu Gera naira 1000, akwai iyalan Alhaji Awwal AA dan Amar naira 500, akwai iyalan Malam Murtala Marigayi Rimin Kebe naira 300, akwai Barira naira 200, akwai matar Shamsu naira 200, akwai Dauda Sa'idu Bacirawa naira 1500, akwai Abdulmajid naira 5000, akwai Abdullahi Lawan Abubakar naira 5000. Wannan shine abin da aka samu a tsakanin satin nan. To shi kuma to wannan za man basira ka wuta. To za a dora shi a satin gaba sai a gudu. Za a dora su a satin gaba wannan ga 3 da 5 ba miliyan ba fa 1000. Allah ya albarka. Kuma alhamdulillah da izinin Allah in an daure za a ga abin da ake so. Kila kamar da muke tira akwai karatu shekara gobe a Malam Zulkifil ya ce a sanar da jama'a wanda Allah ya ba iko. Allah ya sa a lafiya a tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu addu'o'i aran ma wannan marasa lafiya a sa su cikin addu'a albarkacin Qur'ani. Allah kai mana alfarma. Ba mu da littafi mai albarka irin Qur'ani da shi zamu nemi tawassuli wajen Allah. Allah kai mana wannan alfarma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi zalimin wa najina bi rahmatika min al qawmi al kafirin. Wa rabbina jini wa ahli mimma amalu rabbina jimi al qawmi zalimin. Rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم